Alaikum guys, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. So kamar yadda kuke gani yau na wani application ne wanda zaka yi surveys, zaka amsa questions, sannan zaka yi playing game, za su biya ka. Sannan daɗin wannan application ɗin farkon farawa za su yi maka welcome bonus da $10 ko in ce £10. Kamar yadda kuke gani yanzu za mu je in nuna muku a cikin wannan bidiyon. Okay guys, so kamar yadda kuke gani za ku samu link na wannan application ɗin a telegram channel nawa. Kamar yadda kuke gani, let's say ga link ɗin a nan kamar yadda kuke gani. So zan ajiye muku link na channel ɗinmu a description na wannan bidiyon. Za ku samu link na wannan application ɗin a cikin wannan bidiyon kamar yadda kuke gani. So let's say ga link ɗin kamar yadda kuke gani, bari mu shiga bidiyon. Okay guys, so da farko kamar yadda kuke gani, idan kun zo zai kawo ku a cikin channel namu, za ku tarar da link na application a ƙarƙashin wannan bidiyon. So abu na farko da za mu fara shi ne za mu taɓa kan link ɗin kamar yadda kuke gani gashi kamar haka. Yanzu za mu jira shi. Okay, so ina ganin kamar akwai network issues, ina facing issues na network, amma bari mu jira shi mu gani. Okay, so kamar yadda kuke gani gashi yana directing to Play Store. Okay, so now kamar yadda kuke gani, kun ga interface da ni nuna mana kamar yadda kuke gani a hakan nan. Kamar yadda kuke gani, so abu na gaba da za mu yi sai mu taɓa install, but za mu iya see in Play Store app ko kuma install. Bari mu yi kawai, kun ga gashi ma ya nuna mana a tana, sai mu taɓa continue. Okay, bari mu jira shi. Bari mu jira shi ya buɗe. So kamar yadda kuke gani gashi ya buɗe. Da alamu akwai ɗan matsalar network ne so kamar yadda kuke gani gashi, in kun zo za ku gani ga komai da komai. Sannan ana withdrawing, za ka iya withdrawing even with cryptocurrency. Kamar yadda kuke gani, bank transfer and PayPal. So yanzu abu na gaba da za mu yi shi ne sai mu taɓa kan installing nashi kamar yadda kuke gani. Let's say install. Okay, so shi dai kamar yadda kuke gani muna jiran shi. Bari mu jira shi ya installing. Okay guys, so kamar yadda kuke gani gashi yana installing yanzu saboda matsalar network. Gashi yana installing. Okay gashi ne yana tafiya a hankali. Wallahi akwai matsalar network amma dai normally insha Allah. Gashi kamar yadda kuke gani, in ban da network ma ba wani nauyi yake da shi ba. Kun gan shi gashi 9.78 MB ne kawai yake ɗauka. So amma za mu jira shi ya ƙarasa kamar yadda kuke gani. Bari mu jira shi. Okay guys, so kamar yadda kuke gani gashi already ya gama installing. Gashi kamar yadda kuke gani ya nuna mana open. So abu na gaba da za mu yi sai mu taɓa kan wannan open ɗin da kuke gani. Let's say open. Okay, so gashi kamar yadda kuke gani free cash. So bari mu jira shi ya buɗe. Okay, so kamar yadda kuke gani mun zo inda yake very important. Kamar yadda kuke gani a nan ɗinnan shine the most very important. Okay, so yanzu abin da za ka yi shine sign up or login and start earning with Google account, with Facebook, continue with email. So yanzu abin da za mu yi continue with Google account ɗin nan kamar yadda kuke gani. So okay, so kamar yadda kuke gani za mu taɓa kan continue with Google account. Zai kawo maka Gmails da suke kan wayanka kamar yadda kuke gani. Bari mu ɗan jira shi. Okay, so bari mu jira shi dai gashi yana wannan. Wallahi akwai matsalar network a inda nake, so kai idan ka je kana yi, na san ba zai nuna maka haka ba saboda yau ɗinnan inda nake network yana misbehaving ne. Bari mu jira shi.
bari mu jira shi. Okay guys, so kamar yadda kuke gani zai kawo ku a cikin akan Gmail da suke kan wayanku. Yanzu za ku zaɓa Gmail da za ku yi continue with nashi. But for me, let's say bari in amfani da wannan Gmails ɗin kamar yadda kuke gani ga shi a nan. So bari in taɓa kan Gmail ɗin. Okay, so kamar yadda kuke gani let's continue kamar yadda kuke gani. So bari mu ɗan jira shi. Ga shi nan. Okay, ga shi dai kuna gani. Bari mu jira shi ya buɗe. Ga shi nan dai kamar yadda kuke gani. But for me yau ina da matsalar network ne. But na san idan ka zo kana amfani da shi ba zai baku irin wannan matsalan ba, na san already sabida boom. So kamar yadda kuke gani ga shi yayi opening. But one thing I want you to know guys, dole sai kun yi amfani da VPN sabida idan kuka kula yanzu za ku ga ya nuna mun pounds ne kun gani. That means I dey use VPN na UK kamar yadda kuke ga shi a kan wayana. Ina amfani da UK VPN. So abin da za ka yi bayan ya kawo ka interface ladi za ku jira shi. Ga shi nan. Ga shi yana let personalize your offers, okay? So yanzu bari mu ɗan jira shi. Yanzu ga shi. Yanzu zai kawo ka akan wani subbase ne. Okay so kamar yadda kuke gani ga shi zero balance. But za su bamu wannan welcome bonus ɗin na £8 kamar yadda kuka sani. Ga shi nan your pace 8 to 12 in 5 minutes. So let's say okay, so kamar yadda kuke gani guys ga shi. Let's say male za su tambaye ka female or male gender naka. I'm 21 to 29. Yeah, continue. So a nan kuma ga shi yaƙi kun ga shi yaƙi ya buɗe. Nan PayPal ne, nan bank transfer, nan kuma like so. But abun da za su nuna muku za ku gani like what do you want repair way to cash out kamar yadda kuke gani. But me zan ce bank transfer. Let's continue, okay? So nan kuma have made app glitching in mobile game in at least 1 month. Zan ce kawai za ka ce no ko ka ce yes anyway. So ga shi daily in za ka zaɓa how often do you play mobile games, like za ka buga shi kamar ya kwana ne ko a sati ko a like kamar yadda kuke ga. But me zan ce daily. Okay, let's continue. So nawa ne, how do you want to earn today, how much you want to earn today, like kamar nawa kake son kai earning today. But for me I go say less 40 plus kamar yadda kuke gani. Okay, next. So kamar yadda kuke gani komai ka tsaya ka yi shi because nan ina yin shi ne a educational purpose, like ina yin shi da sauri kun gane. So idan ka zo za ka tsaya ka yi komai cikin hankali da natsuwa. But for me I go say 30 minutes to 60. Okay, finish. Yanzu bari mu jira shi. Okay guys, so kamar yadda kuke gani let's say play kamar yadda haka. Have you installed before? No. Gashi no haka. Yauwa zan ce no. So kun gani gashi kamar yadda kuke gani sign up bonus gashi here is a £8 before you start playing your first game. Okay, so kun ga kamar yadda kuke gani gashi wannan welcome bonus ne. Wannan £8 din yana like equal to $10 kamar yadda kuke gani. So let's say get. Okay, so bari mu ɗan jira shi. Okay guys, so kamar yadda kuke gani let's say boom. Kun gani gashi 8.35 and net cash out kun gani which is £20. Like I think shine daidai da $20. So but
what I want you to know guys, kun ga gashi ya hau 8.85 har surveys da na ansa musu. Like idan ka zo ta nan za ku ga offers, cash out, reward. Let's say play this one offer. Bari mu yi muku wani tutorial akai. Kun gani? Nan offers ne, so kun gan shi da yawa, kun ga offers din. Kun ga wannan wanda na fara yin clicking akai ne, zaka iya zuwa, zan iya je yanzu installing. Kun ga install and play 2 minutes to unlock all reward and in up to 1,500 pounds. Okay, so a ta nan kuma kamar yadda kuke gani, a ta nan din nan za ku ga cash out. Shi ma bari mu taba kan shi ku gani. Okay, so bari mu dan jira shi ya gama review din nan. Okay, so kamar yadda kuke so kamar yadda kuke gani guys, kun gani like I said, aka iya cire even with cryptocurrency. Kun gani Bitcoin, Litecoin, wannan ba san sunan wannan token din ba, kamar dai card ne. Sannan za ka iya cire shi a Visa card. Sannan za ka iya cire a Amazon, even Google Play, PayPal. So gashi suka ce redeem your free cash earning directly to your PayPal, Amazon, Bitcoin and more. Withdraw to your crypto wallet start at just 0.5. Kun gani and stick starting at 0.25. So kun gani gashi kamar yadda kuke gani yanzu idan ka tashi, but for now ba zai withdraw ba, dole sai ka kai like wannan $20 din, which is kun gan shi nan shine $20, which is 20 pounds. Kun gani? So a ta nan kuma za ku ga gashi reward din nan. So let's see, kun gani bonuses invite friend. Okay, so shi ma dai duka yana aiki ne kamar yadda kuke gani. Invite, okay, kun gani? So 7 days only. Every invite will get you 0.80 pound, from 10 to 80 pound. Kun gani? Like duk wanda ka gayyato a cikin wannan kwanakun, kun ga gashi kwana 6 ne kamar yadda kuke gani ya rage yanzu. So za ka zo ka yi gashi nan share your links. Idan ka shiga dai duka za ka karanta wannan, sai ka zo ka fara earning. A ta nan kuma za ka zo ka yi installing game, ka zo ka fara wannan nashi. But one thing I want you to know guys, wannan da kuke gani ba za ka samu wannan ba za ka samu wannan welcome bonus na 8 pounds din ba har sai ka yi amfani da VPN, because idan ka just go Play Store ka yi downloading na Nigerian din nan ba za ka samu wani welcome bonus kamar haka ba. Kun gani? But amma idan ka je ka yi amfani da VPN ko proxy, zai baka dama ka yi installing nashi ya yi maka aiki kamar yadda kuke gani. Na san most of you don't know how to use higher quality VPN, but for now zan nuna muku wanda nake amfani da shi. Let's say bari in nuna muku shi. So kamar yadda kuke gani, ina amfani da wannan da kuke gani, kuma free ne, but dole idan ka just downloading nashi a Play Store ba zai maka aiki ba. Kun gane? Zan ɗora muku shi a Telegram channel namu, a nan za ku same shi free, because let's say bari in yi play ku gani shi, bari in shige shi. Kun gani? And you can choose any country you want. Kun gani gashi Greenland, okay sorry, London, gashi nan dai Canada da Los Angeles na United States na abu nan. But for now kun gani za ku ga ina amfani da UK ne, which is London. So zan ajiye muku shi a channel namu. Sannan za ku samu link na wannan bidiyon a cikin channel na Telegram din. Za ku samu link na channel din a description na wannan bidiyon ko a ƙasan comment section. Okay guys, so don't forget to like and share this video so that someone will understand and start making money online.